Black TV. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Blog TV. Kamar yadda muka nuna yadda zaka ƙara gudun network ɗin wayarka daga 2G zuwa 3G, daga 3G kuma ya koma 4G, daga 4G kuma ya koma 5G idan har akwai shi a area da kake. So yau kuma insha Allah za mu nuna wata hanya wacce zaka ga mutum sai ya kira ɗan uwansa amma sai ka ji ya ce masa ya kira shi da private number. Kuma shi ba shi ya sa wannan number a private number ba, sakamakon wasu 'yan seta-seta da aka samu a cikin setting shi yasa number tashi take zuwa duk wanda ya kira zai same shi zai ga private number. So yau insha Allah za mu nuna yadda zaka gyara wannan matsalar idan kana fuskantar ta a cikin wayarka. So ba tare da bata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon. So idan wannan ne farkon shigowarka cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Abu na farko da zaka fara yi shine zaka shiga wajen da kake sa kati ko kuma kake duba balance ɗinka, ma'ana contact kenan. Kana zuwa sai ka shiga nan wajen, kana shiga setting ɗin contact ɗinka kenan, kana tabawa zaka ga page ya buɗo kamar haka. So anan ne zaka duba a cikin wayarka inda aka rubuta advanced setting. Kana shiga advanced setting ɗin nan sai ka yo ƙasa kamar haka. Kana duba zaka ga wani waje an rubuta caller ID. So kana shiga caller ID ɗin nan sai ka zaɓi wannan layin naka wanda idan ka kira mutane suke ce maka ka kira su da private number kuma ba kai ka sa private number ɗin ba. So kana zaɓen layin da kake kiran ake cewa da private number kake kira, ma'ana misali ni yanzu kamar da MTN ne in na kira mutane suke cewa ina kiransu da private number, so sai in zaɓi MTN din kamar haka. So idan na zaɓi MTN din ne gashi nan call setting, gashi nan yana reading setting. Bayan ya gama yin setting din anan ne zaka boye number naka sannan kuma ka buɗe ta. So idan kuma ba da MTN kake yi ba da Zen ne kake yi, duk zaka iya sassaita, amma ni yanzu bara in gwada mana da wannan layin. Okay. So bayan ya gama reading setting din ne zaka ga gashi nan an rubuta caller ID. A nan caller ID din ne zaka taba, kana tabawa gashi nan zaka ga network defaults hide number show number. So a lokacin da kai hide number din nan ka taba shine zaka ga duk kiran duk wanda ka kira zaka ga ya ce ka kira shi da bakuwan number. So ni yanzu tunda nayi hiding din ID na, so bara in dan gwada kiran wata number domin ku ga yadda abin zai kasance. Sannan kuma bayan na kira sannan sai in zo in yi show ID nan ma ku ga yadda abin zai kasance. So kamar yadda kuke ganin wannan waya kamar haka, so yanzu bara in gwada kiranta. So kamar yadda kuke ganin wannan lambar gata nan 0810130450796. Gashi nan dai kun ga ba ban boye ta ba. So amma yanzu bara in kira wannan lambar, ina kira za ku ga lambar a boye. So yanzu za ku ga gashi nan wayan da na kira gashi nan za ta fara ringin, tana yin ringin za ku ga number a boye. Idan kuka duba za ku gani gashi nan private number. So yanzu ba za mu je mu cire wannan private number din sannan kuma mu ƙara kira, za ku ga private number din ta fita. To daga yanzu idan ka kira mutum ba zai ƙara ce ma ka kira shi da private number ba. So idan ka tashi cirewa kawai zaka koma setting din nan da ka shiga dai, kai setting din ka show kai hide din number ka, nan zaka ƙara shiga domin kai show din ta. So sai ka zo setting din ka ƙara shiga duk inda muka shiga dazu, sai ka shiga wajen nan caller ID, kana shiga sai ka zaɓi network din da kake so kai wannan aiki. So gashi nan sai ka ƙara tabawa, kana tabawa gashi nan network default hide number show number. So ba ga yanzu in yi show number dina, ina yin show number din za ku ga yanzu in na kira za ku ga number ta dawo lafiyar talau, ba wani private number a jiki. So gashi nan na gama setting din kamar yadda ne haka kawai za ka yi ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za ka dawo number ka ta dawo daidai. So idan kuka duba wannan number ita na kira ɗazu, aka ce min na kira da private number. So yanzu gashi nan zan ƙara kiranta, za ku ga wannan private number ɗin ta kau. So yanzu bara in kira ku gani.
So gashi nan za ku ga gashi nan namba na ta bayyana 091 22 50 1922 ta bayyana ba kamar da ba aka ce private number. So ta wannan hanya ce za ka bi ka gyara wannan matsalar. So idan wannan bidiyo ya burge ka kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, sannan ka yi mana comment idan kana da wani tambaya. So insha Allah in dai mun sani za mu sanar da kai. Mun gode.